ku sauka don more wa masauki. Komai a tsare don sun ɗauki mataki. Ga tsafta game da inganci a yi sauki. A birnin Katsina kam sun gagar tsara. A fannin security sun gagar saura. Masauki da ɗakunan taro da mamora. Karfin intanet a hillside ya yi shura. Sabbin kaya gare su ba maganar a yi gyara. Mallakin mai takafarin MDG kamshi. Mai tafiya kai ma ka sauka hillside ka ji daɗi. Sun yi fice wajen inganta masauki. Katsina hillside sun yi fice wajen inganta masauki. Dan a mai tafiya nan za ka zo akwai dakin ka na bacci. Taɗar baki in sun gansu ba wulakanci. Ga ɗan gari ko ba san ba su nuna bambanci. Shawara kun tafiya ga ta mai mahimmanci. Ku sauka hillside can za ku kwashi bacci ku ta mafarki. Sun yi fice wajen inganta masauki. Da ɗakunan taro sababbi a yanzu an buɗe. Capacity sosai VIP a radika gode. A security ingantacce ko ina a daddabe. Ku nemi hillside Royal sun Katsina sun inganta masauki. Sun yi fice wajen inganta masauki. Ga masu yin sani da yin kun zo ku za mu tarbe ku. Ɗakunan taro manya har da 'yan ƙananun ku. Kwana burjin an gina su domin ku. Da abinci tufo ne har dakin ku za a same ku. Ku bar batun fanka sai dai ka warware AC yi bacci. Da sun yi fice wajen inganta masauki. Idan ka zo samina ko taron biki da disgawo. Muna da DJ don ba ka taimakon sawo. Da hanyar shiga da yin awo. Dai masauki da ya ta harkar da bayan saye. Babu jayayya lambar yabo ta taufaye mutu musunci. Sun yi fice wajen inganta masauki. Chairman CEO kasuwar mu ta buɗe. Amini kun gwamna kai ka sha gaban gaude. Mun ta ga angon majiya su bayi mun gode. Hadimin gwamnan Katsinawan mu duka jagoran mu su dauke. Sun yi fice wajen inganta masauki. Da dogo umarar da gwagwaran Katsina buldoza. Barka dan uwan leza. Ga gadan gami na mijin kalwa an dafa ka an murza. Ga aminu LD waye malata makota alhamza. Sada dan sada ciyaman na garin dutsen mahayaki. Sun yi fice wajen inganta masauki. Mai ta kaji kan shi bar dan mata da zambarka. Saraki Allah ne ya rika ma ya kare girmanka. Kun girkar ban jirgi ka kugiya uwar sarka. Kuna ce ta kyan kuka bar dai ko gobe da ranar ka.
akwai ɗakin ka na bacci. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin Basarakiya